Le cœur de la gare nationale du Niger, MTL Habiboulaye Boubé, Ditako. La garde nationale du Niger. Ina gida na zaune, dab zan ci abinci, sai ga ringin a wayana. Ajidan da kamfani sai yayi kirana, sai ya ce mu zo da sauri, mu ɗauki makamanmu, mu je mu kare ƙasar mu. Can cikin daji, ba mu san ma dawo ba, ba mu san ko ba ma dawowa ba. Ko iyayena, ko matata, ko ‘ya'yana, muna ta ban kwana. Zan tai daji sai na dawo babana, zan tai daji sai na dawo mamana. Za mu je daji sai mun dawo bebina, za mu je daji sai mun dawo ‘ya'yana. Mun tai daji don kariyar al'ummata. Soja, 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 soja wuta. Soja, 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 soja wuta. Mun je daji ba kwana kuma ba hutu. Lungu-lungu, sako-sako muke bincike, sai ga 'yan ta'adda suka zo muna ta wuta. Mun daɗe muna yi amma ba mu ƙare ba, suka san cewa sojan Niger ba wasa. Suna ta gudu, muko muna bin su, mun ragargaje su, sun ji ba daɗi. Gashi mun dawo, abokina bai dawo ba, ban mishi kuka dan na san yayi shahada. Zan tai daji sai na dawo babana, zan tai daji sai na dawo mamana. Za mu je daji sai mun dawo bebina, za mu je daji sai mun dawo ‘ya'yana. Mun tai daji da kariyar al'ummata. Soja, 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 soja wuta. Soja, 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 soja wuta. Allah ji kan mamatamu, ya ji kansu, ya ji kansu, ya ji kansu.